farko abin da za ka yi ka samu ka shiga kan browser ka. Idan ka yi login kan browser ka gani ka typing wannan link din akan browser ka. In ka clicking link din kai tsaye, in kuma ka kofe shi kan browser ka, to wannan link din zai hau kan wannan browser. Da zaran ya hau, kaga abin da za ka yi next sai ka danna searching. Idan ka danna searching, shi wannan browser din zai bude maka kamar haka. Kaga wurin da zaka gani zaka ga zaka sa first name naka, zaka sa second name naka, zaka sa email naka kamar yadda kaga nake yi. Idan ka kammala sakawa kaga sai ka sa get started ko. Idan kana kammala saka wannan information din sai ka sa get started. The next thing zaka ga zai bude maka wani shafin, kuma shafin da zai bude maka nan ma still zaka zaɓi yadda zaka yi ne. Misali akwai country, ka sa aka ga Nigeria ya fito, ka sanya. Ka bayan ka kammala sanyawa sai ka ga cewa ya bude maka. Idan kuma ya gama bude maka, ka sanya username ɗinka a can ƙasa, sannan kuma sai ka zaɓi promote to earn. Akwai advertisement, sai ka zo ka yi login. Bayan ka je ka yi verifying email naka, zai tura maka verify. Kaga sai ka zo ka ce I am not a robot. Bayan I am not a robot ka clicking goods din shi, sai ka ce continue. Da zaran ka danna continue din nan, the next thing da za ka yi, kaga bayan ka verify email naka ka dawo, zai bude maka dashboard ɗinka. Da zaran ya bude maka dashboard ɗinka, sai ka zo ka danna continue din nan. Kana danna continue, kaga ya nuna maka cewa you have logged in. Kaga wannan bude maka wannan cewa yana nuna maka cewa ka yi login. So the next thing a wannan wurin zaka ga dashboard a wurin. Kana ganin dashboard ɗinka, sai ka zo ka danna kan dashboard ɗin kai tsaye, sai ka duba ka ga cewa akwai basic, akwai premium, akwai kuma option ɗin dai guda biyu ne wanda zaka zaɓa. Kana zaɓan wannan option guda biyu, shine zai baka daman ka ga cewa ka zaɓi guda ɗaya, ka yi payment online. Online ake yin payment. Mo ka ga cewa ba za ka iya yin payment ɗinka online ba, to sai ka yi gaggawan taɓa ni a WhatsApp ɗina, in tura maka account number, ka turo mini na maka payment ɗinka online. So the basically idan ka duba nan akwai referral link. Inda har ka fara za ka ga wannan referral ɗin, kai ma shi za ka kofa ka ga cewa kana rijistan mutane akan wannan referral link ɗin. So don haka the basic thing shine kaga inda ake kwafar referral link ɗinka. In kaga wannan, sai ka zo ka yi me, sai ka zo ka kwafe shi, sai kai ma ka ringa tura mutane kan WhatsApp, kan Facebook, saboda ka gaya musu game da abin da kake yi, su ma su shigo. Domin duk wanda ya shigo ta ƙasanka, kana da wani kyauta da za ka samu a wannan business. So kaga wannan shine viral trend. Idan ka duba nan, kaga akwai wurin da zaka danna advertisement ko kuma promote to earn. Wannan click biyu din nan zaka ga promote to earn, advertisement. So duk wanda ka canka, wannan shine tax din da zaka na yi. Amma advisably shine zaka zaɓi promote to earn. Daga nan shikenan ka kammala registration.